Mutuwar jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ta ɗaga wa mutane hankali da dama yadda abubuwan suke ta yawo a shafuka daban-daban na sada zumunta. Wasu kira mu ta waya, wasu kuma su yi mana ainihin sako na tambayar mu akan cewa washin da gaske Aisha Aliyu Tsamiya Allah ya mata rasuwa. Wannan tambayoyin su muke ta amsawa tsawon kwana 3 kenan yau, wanda muka ce to lallai ya kamata mu fito domin gaya muku gaskiya al'amarin abin da ke faruwa da ita wannan jaruma. Tun daga lokacin da aka fara kiran mu a waya, wasu suke turo mana da sako, suke tambayar mu akan mutuwar tata. Muka natsa bincike domin gano muku gaskiya al'amari, kamar da muke kawo muku gaskiya kai tsaye daga cikin masana'antar Kannywood. Abubuwan da ke faruwa kai tsaye daga jaruman, maza ko mata ko mawaka ko mashirya fina-finan da ma dai sauransu. Inda muke bincike muka gano cewa wannan kawai kage ake wa jarumar Aisha Aliyu Tsamiya. Tana nan cikin ƙoshin lafiya, ko rashin lafiya ma bata yi ba, lafiyar ta kalau tana nan. Wasu mutane ne kawai marasa tsoron Allah waɗanda suke ƙirƙirar irin waɗannan abubuwan kawai su kashe mutum da ransa. To in har lokacin mutum yayi, ai ba sai ka kashe shi ba, daga Allah ya yi ƙarewa kwanansa kawai zai tafi. To masu kallo ku shaida, ƙarya ake, ƙazafi akai, shiryawa akai. Mutuwar jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ba gaskiya ba ce. Kada kuma tara subscribing da alamar ƙararrawa kowane lokaci domin kasancewa tare da mu da kuma sanin me ke faruwa kai tsaye daga jaruman masana'antar ta Kannywood. Muna godiya da kuke kasancewa tare da mu domin sanin gaskiya me ke faruwa daga masana'antar fina-finan Hausa.